أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara kawo mu wannan ranar. To, akwai wani abu da masu tambaya sun kamanta wanda yake ƙila in tuna ta ce su za su gano inda na dosa. Da yake can ku da ka same ni ana jira na zawiya. Masha Allah. To na yi bayanin cewa a gurguje zan ɗan yi bayani kanta tunda tambayar ta zo da amma one by one step by step insha Allahu za mu kawo muku labarinta ba ma ita ba har da wasunsu don kaga shehunmu malaminmu mai rigirigi ya ba ku isa a talili a taga zuti ko ba haka ba to ya lissafa wasu sahabbai na shehu Usmanu waɗanda ya bayyana su wasu bai faɗi ba to har waɗanda bai faɗin ba da guda insha Allahu duk za mu kawo kuma muna nan tahe da sahabban ɗan baiwa Sadiq ɗan baiwa production mai studio nan ƙofari ne alƙofariri kenan masha Allahu to kamar yadda kuka sani sahabiya ta malmatu akwai abubuwan da dama mun kabaru nata ba mai bayani kansu ba saboda rashin lokaci. Sahabiya ta malmatu kamar yadda mai tambaya ya tambaya kacce ma me a tambaya shi ta mutu ya kamata a ce tun da har komai na da su bakwai ya kamata a ce ita ma ta mutu har su bakwai. Allah sarki ya camka daidai ai sahabiya ta malmatu ita ko ni nata bakwai na ba mutuwa so bakwai ba ko kafanin da an ka ruhe ta da shi yadi bakwai na wanka ma so bakwai an kai mata shi na faɗa ma akwai abubuwan da mun ka baro da baya dan babu lokaci kai bare ya ma kankat ɗaura aurenta mutum bakwai sun ka ɗaura auren nan gaba ɗaya tarihin duniya ita atta bakwai ga zakkuwa duniya bancin ita atta bakwai tuwayenta kala bakwai takalminta komi nata bakwai na kai dudda da aure so bakwai ta yi aure ina baka labari ɗiyanta bakwai jikokinta na gehen uwa bakwai na gehen uba bakwai kakanninta ma haka kai komi nata bakwai na ina baka labari radda ta mutu ran nan radda ta mutu ita atta bakwai ga mutuwa ban faɗi gaba kamance bancin ta mutu an ka so mallar kafani yadi bakwai an kai mata wanka su bakwai ana ji ko kuma mutum bakwai ne ya mata jana'iza su bakwai an ka kai ta makabarta ƙarfe bakwai kai ko haihuwar da ta yi haihuwa duk haihuwar da za ta yi za ta haihu ƙarfe bakwai aurenta ma an ɗaura shi ƙarfe bakwai tare da mutum bakwai ka fahimce ni sannan goron aurenta ƙwara bakwai ka ji ikon Allah ƙwara bakwai ma'ana kenan iya mutum bakwai kawai mutum bakwai na su ai ita masu sa'i da kumi dai duk mutum bakwai ne kawai kacan kware ku ai kamar yadda ya bayani sadda ta mutu wannan mutuwar ita a ta ƙarshe kuma ko kai ka shiga cikin tarihin sahabiya ta malmatu ka san ko dan me cikin masu tambaya ta tarihin sahabiya ta malmatu kai an na bakwai kware ku kuma ka ga yanzu hirar ga da muka yan mun diba ƙarfe bakwai Allah mai iko har mun shiga cikin tarihin ta